annabi gata ne sandan shi fa masoyi ne kai mu dai mun gane annabi mun ce labbaika barka da zuwa annabi kai ne gatan mu sannu annabi gata ne sannan shi fa masoyi ne kai mu dai mun gane annabi mun ce labbaika barka da zuwa annabi kai ne gatan mu sannu da ƙasa ya rabana Allah masanin sirri masanin fuzakatunmu da abin da muke buri yau ma ne mun dawo yaban da mu muke buri Allah da famana mu dan darajar manzon sirri annabi rahma assalamu alayka sayyidi ya manzon Allah assalamu alayka shugaba ya zaten Allah assalamu alayka jagaba ya hasken Allah assalamu alayka kai ne ka nuna mana Allah barka da zuwa annabi kai ne gatan mu sannu masanin Allah ramba annabi kai ne jimla annabi kamilu ne kai ne masanin kaidar sallah dan aminatu sallallahu da Abdullah kai ne kowa ke guda ya manzon Allah assalamu alayka ya masanin alkhairi assalamu alayka kai ne mai kawo da shari'a assalamu alayka mustafa mai dumman sirri assalamu alayka annabi abun kai ne buri shugaba annabi gata ne sannan shi fa masoyi ne kai mu dai mun gane annabi mun ce labbaika barka da zuwa annabi kai ne gatan mu sannu al'umma ku fahimce mu dan girman Allah shine masani makura wajen bin Allah da shi rabbi ke tafima domin shi yabi Allah babban alƙali ne namu ku ji manzon Allah shugaba assalamu alayka masani wajen adalci assalamu alayka kai ne ka hana halinci assalamu alayka jarumi mai kashe kafurci assalamu alayka kai ne ka iya yanke hukunci shugaba barka da zuwa annabi kai ne gatan mu sannu annabi gata ne sannan shi fa masoyi ne kai mu dai mun gane annabi mun ce labbaika barka da zuwa annabi kai ne gatan mu sannu namijin gaske annabi kai ne ba shaka kai ne mafakar bayi annabi sannan ka mai kaunar duk wata kaunu annabi labbaika ba ka rabuwa da wanda ya ce zai bi ka shugaba assalamu alayka kashifin ummatiya manzon mu assalamu alayka nunan haikiya mafakar mu assalamu alayka sadiku ya mai tausayin mu assalamu alayka kai ne abin neman mu shugaba annabi gata ne sannan shi fa masoyi ne kai mu dai mun gane annabi mun ce labbaika barka da zuwa annabi kai ne gatan mu sannu assalamu alayka kai ne wajen zaunawa assalamu alayka na Allahu mai rabawa assalamu alayka zuwan ka ne muke hutawa ya rasulullah ya rasulullah wane mai kimar nan annabi wane mai sa'ar nan annabi wane mai haƙurin nan annabi wane
abuwar da nake nema annabi kai amsa alfarmar Allahu mai rayawa ya Rasulullah ya Jamilullah kai yau amsawa sufi ne annabi gata ne sandan shi kuma masoyi ne kai mu dai mun gane annabi mun ce labbaika barka da zuwa annabi kai ne gatan mu sandu annabi gata ne sannan shi fa masoyi ne kai mu dai mun gane